so daga fatar baki ya shiga zuciya ya zama zaune. na faɗa zan cika alƙawari kika ban zan rike bani kudin ki a so zan hidimta miki. Kamata na furta ke amsa mini tunda na ayyana soyayya dan amini amsa bukata ta ciwo zai cin mini tunda na take zan zaɓa yarje mini to ki aminta ki ɗau soyayya ta zan yi maraba da samin yar auta so ya taɓa ne ya canzan fuskata na gasa danna abun ruhina sanar miki. Kadda ka damu ka jajirce kai dan mara zana kusanta da kai na amsa ma kira na gama kyauta zaton baka min yaudara ka rike kokan soka ta hoyon bara zana biyo ka a so na yi ma bauta ko da tukwici ne an ce kyauta kai na riga maza je dan hauta dole na barka a rai ban yi ma shamaki. Ni kudirin kwarai nake amintaka sai ki biyo mu tsallake wa yan baka san ki a zuci shi nake ji yana daka in kika bani mallakin kai ya ɗaukaka. Kai ka zamo jinin jiki da ruwa duka dole na baka mallake in sanar maka kayan rabo na arziki ba a can maka na yi rawa na yau saki ba ni mallake. Na faɗa zan cika alƙawari kika ban zan rike bani kudin ki a so zan hidimta miki. Na faɗa zan cika alƙawarin da ka ban zan rike ba ni gudun kaso zan hidimta maka. Na yi sa'ar soyayyar mu tare ga mu mun tsaya Machado tafiyar majere zan yi tutiya sanda fushi zai shige ki jure ki yi tarbiya. zanar rike ma dukkan amana su da mallake. Na faɗa zan cika alƙawari kika ban zan rike bani kudin ki a so zan hidimta